Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji martanin da Saratu Daso ta yi wa Delegates bayan da sun kayar da ita a sabon fidda gwani na takarar senata da ta yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Salamu alaikum. Ban taba yin video recording akan wani bil adam ko ma waye ba sai wannan karan, kuma kamawa ta yi. Delegates da ku nake, kowa ya san cewa na fito takarar sanata. Allah ya nufe ni ban faɗi jam'iyyar da na fito ba, saboda haka tunda kun kada ni ku bani kuɗi na, a bani kuɗi na. Ina mai shaida ku wallahi tallahi duk wanda bai da kuɗi na ba 24 hours na bada, zan kira suna sannan za a ji kira daga kotu. Dan ban tunanin ba za ta ci ni ba, babu kaunin uwa ta balle tana na uba na bari a ci in bar su. Kudi na ba za su yi ciwon kai ba, naira ɗaya ba zai ciwon kai ba. A damun da kudi na delegate da ku nake. Yawwa, ba ku san inda ne na samu kudi na biya ku ba, akan ku zabe ni, amma kuka ci amana ta. Wai ne kuka zaba daban ko? To shikenan. Nagode Allah shi sa ban faɗi jam'iyya ba dama. Da na faɗi jam'iyya da na muku tallan jam'iyya, to ban faɗi jam'iyya ba. Kuma zan canza sheka zuwa ta jam'iyyar nan gaba.